Rafi'atu sun yawaran sunna na soyayya. Ibrahim dan Fulani shine ya saka ni da yi waƙar rango amarya ya zo da tunani. Da gidan ango ne gashi nan yi zaune yana murnar aure. Rafi'atu ta zaɓi Usman ya zamto an gwanta si zaman so da soyayya sun dau hanya. Ina zo duk kunnuwa ko ban kai kun dace don kun zarce na doko sautin ku mai kaman na kukuma kidan girma ga mai jin tashin sai daban. Shagali na aure ga ango ga amarya, bidiri biki ga turmi ga tabarya, akushe gobar ajewa gurbi na kwarya. Wasu sun ki gaskiya sun tunkari karya, sanadin farin cikin aure gani na zo a cikin garin fatas kun zanta da zo. Tarba Allah sai mun ba sai da kallo, yau ga bikin zuwa kan muna na marzo. Baitin ki zarrafi a farar amarya, Usman ya yallaki dai na boya. Halin kina da kyautar biya ki koya, in ba miya tuwo za a kira shi gaya. Ku ban sauti na yau baiti ga ango da amarya ga su nan suna takun su ba shaku da Allah ya yarda haka nan. Magautan ku su kalle ku ba damar ture ku nan da nan. Na gaishe ku ga ranar ku ba na kallon wanda zai tsanan. Halin amarya din na jiya ba makusa, ba ta mugunta balle kudiri na fansa. Ita ce ta ɗau Usman sama za su nisa, soyayya ruwan zuba mai daɗi na lasa. Usman zo ka rike amana, Rafi'atu babu jayayya kai ta nuna. Sai yau nan da kai za ka yi mata rana, domin ba a yi ba shaidar yin fishewa. Ba ka zama guri ba ka yi murmushewa, nauyinta duk ba zai zama ɗawainiya ba. Gwarzon maza ba kai yo yanayin rago ba. Mutane ne suke bunku ku taso duka min yi ayari. Ranar murna sai mun nuna mata na buɗe sirri. Wannan iya Rafi'atu tana da gata, fatan ta ma idan na ce ta mata. Ta zama rana hannu baya tare ta, ko kainuwa da kallo tafiyin tsiranta. Kashe kwari na wake, kin yayyafi yake yi wa shuke-shuke. Ina yi so guri ne ko kuma da take, kai ango Usman yau ka girma tsara. Matar ka ta iso ta zo ma da gara, kwasar tuwo ba shi wo in babu mara. Tonar gashi wannan sai mai hakora. Ango Usman na zo mi hira, sanadin amarya mai kyawu da kawara. Hannu zakaranka yana ta tara, baitittukan da na yi muku har da gyara. Na tunowa da Asma'uwar amarya, ta barake kujera cikin kwarya. Matar Hajjawu da Habibu can magarya, sarka ta nan Fulani mai kyan shirya. Wannan bikin sanadi ne sa na saki, ta gudunmawar ki tamkar jinka da ɗaki. So uwar zama mai samar da zaki, Usmana an wakin ɗaukai ne ya ɗanki. Wannan waƙar da na rera Ibrahim ɗan Fulani ne ya sa. Lailatul Qadr matasan Yobe mai farin hali gashi isa. Gashi mai nera wanda ya tara jama'a na samu
kwankwasa mai gidan ango wanda na hango gani nan kofa ta na kwankwasa a cikin garin Fataskum duka yayi suna da Fulani